ka wato na buraska wannan abubuwan da kake ya isa ka sannan wayannan abubuwan da kake akwai hasada a ciki akwai munafunci a ciki akwai bakin ciki abin da yasa na gaya ma wannan magana kai daga ganin gashin wani yafi na wani baka da gashin wani ta yaya za ka je kai kitsan wani abin da nake so ka gane a nan gurin rarara ya wuce gaban tunaninka rarara ya wuce tunanin mudin da suke saka ka fito kai irin wayannan magana abin da yasa nake fadin wannan maganganan kotu ba jahili bane sannan kuma alkali ba mahaukaci bane sannan kwankwaso ba mahaukaci bane shi kai daga ganin kwankwaso ka san mai ilimi ne shi ta yaya zaka fito ka dinga yin maganganan wayanda jahile ma ba za su dinga yin wayannan maganganun ba me yasa na fada wannan maganganan sai kai ta zagin rarara bai taba kula ka ba dan zaka ne musu na sai ka kula rarara ka tsaya mana dan karamin startup din ka ci gaba da manager rayuwa sai ka dinga kula wayanda suka wuce ka to ina so ka gane rarara fa shi ba dan fim bane rarara mawaki ne na siyasa rarara shi dan siyasa ne idan zaka nemi starun din ka take ka nemi a gurin musu wannan ai bakin ciki ne mutum kun sa masa ido shikenan kai ba za ka samu kudi ba ko ba za ka samu daukaka ba sai an sa maka ido me yasa environment din mu muke irin haka ne a Hausawa bakin ciki ya mana katutu a cikin zuciya to rayuwar duniya ba haka bane waka da kake gani da rarara yake yi yake cewa tsula ba kwankwa sai yake kira ma tsula ba to yau ina zuwa umma da kwankwa sai yake ko kotun kuke magana za ku je idan rarara yace ba da kwankwa sai yake ba ta zauna tunda bai kama suna a waka yace kwankwa ba dukkan wakoki rarara ka taba jin wata waka da rarara yake kira kwankwaso yake kalub da kalmar sunan kwankwaso sai zage shi ya kamata mu dinga majunan mu adalci mu dinga majunan mu adalci kuma ni ban taba ganin munafikin dan siyasa ba irin ka ka ce gawuna saboda abba ya ci shine ka dawo saboda abba ya ci ka dawo ka ce abba kake yi rayuwa ba haka take ba ita harkar siyasa munafunci ne in baka sani siyasa munafunci ne munafunci ne siyasa daga wannan jami'a zaka yi koma wannan jami'a daga wannan zaka yi koma wannan jami'a gara ma ji rarara yayi lastin tun da APC yayi tsalle ya koma wani kuma wani irin zagaye ne baki ba to ita rayuwar duniya ku daina irin wannan abun babu kyau dole sai mun fada dole sai mun ga saboda ba ma tsoron kowa kowa ba ma tsoron shi indai akan fadan gaskiya ne wallahi sai mun ga gaskiya saboda kai daga ganin zuru ba za ta ci ba wallahi tallahi mu akan Mr President of 1313 wallahi sai dai mu kare dan sai mun fada gaskiya nagode daga ni naku Ibrahim Pablo G Mazanjiya ne.